Allah ya tsare ni. Stamina ta ce, ko ba ga yadda na hullar da keken ba. Da tuni na karya wuya. Da kawa ba Allah ya tsare. Don Allah ya tsare ta ina zan bi. Je ka Me zan gani? Hanya ta zan gani. Kai ku Hanya zan gani. Hanya ta zan gani. je ka